Assalamu alaikum ɗaliba ko kuma ce ɗalibai, barka da zuwa darasi na 10 na jami'ar Coreldraw X7 tare da malamin gida. A wannan darasin za mu yi magana ne akan yadda za mu zana siffar kewaya, shatale-tale, da'ira ko da'ira, a taƙaice dai ga abin da nake nufi. Za mu koyi yadda za mu zana wannan siffar a Coreldraw. Saboda haka bari mu nufi fuskar na'ura. Idan muka iso nan a wato fuskar na'urar tamu, kamar yadda muka yi a darasin da ya gabata, wato zana tsiffa mai dungun hudu kamar yadda muke iya gani. Idan muka zo nan sashin, za mu iya ganin akwai wannan tsiffar ellipse, wato shine tsiffar kewaya ko kuma ce tsiffar shatale-tale, duk yadda dai na faɗa dai na san ka gane. To idan ka zo ka danna da ita jaɓar na'urar taka, za ka tarar da wannan 'yar kuras ɗin tare da ita wannan ellipse tool, wato tsiffar kewaya. Idan ka danna wato ita jaɓar na'ura ka fara ja, za ka tarar da cewa ta haifar da wannan tsiffar, sannan kuma da tsayinta faɗi ya danganci yadda nake motsa hannun tawa bisa kan teburi akan ita jaɓar na'ura. Idan na sake ta, za mu tada cewa tana nan kamar ƙwai. Amma idan ina so ta zamanto tsayin ɗaya, faɗin ɗaya kamar da muka yi da tsiffa mai dungu hudu, bugu da ƙari ita ma na iya ɗaukan yatsa ta in danna bisa keyboard, wato control kenan. Idan na danna control sai na ja, wato zan tare da cewa da tsayin da faɗin ko ina ƙanƙance shi ita ko kuma yana ƙara girmanta, za mu tada da cewa duk da tsayin da faɗin ɗaya ne. To don kuwa mu samu wannan tsiffin ba tare da an samu tangarɗa ba, don kuwa ina ɗauke yatsa na bisa kan control, za ka ga tsiffar ta canza. Amma ina danna za ta dawo yadda ya kamata. Saboda haka domin in samu wannan tsiffar ba tare da an samu tangarɗa ba, zan sake wato jaɓar na'ura na da farko kafin in sake ita control. Abu na biye da za mu san cewa ita tsiffar tana nan da tsayin da faɗin iri ɗaya ne. Idan muka dubi nan wato sashin ma'auni, za mu tada cewa faɗin da tsayin ɗaya ne, kamar da muke iya gani 161.572, wato tsayin ma haka take. Idan muka danna ɗayan, wato wanda muka fara, za mu tada cewa akwai bambanci. To bugu da ƙari kuma, ita wannan tsiffar idan za mu haifar da ita tana da nata doshin. Idan na zo ne nan, wato na fita daga sashinta, to ina danna F7 a kan tarin madanan, wato keyboard, za ta bullo nan take kamar da muke iya gani a yanzu. Idan na ja, kaga mun samu tsiffar tamu. To, kafin mu je gaba, ina so in bayyana mana cewa ita property bar kamar da muke iya gani yanzu haka, duk abin da take fitowa a wannan sashin, so nake ka gane cewar tana bayani ne ko kuma tana kunno fuskanta wato tana fito da abubuwan da ya shafi abin da muka zaɓa a yanzu a haka. Idan na danna wato ita fuskan allon tamu, za mu tada cewa komai ya canza a nan, wato yana nuna mana cewa abubuwan da suke fitowa a nan sun shafi abin da ita shafin allon namu ne yake dangantaka da. Idan na danna tsiffa mai dungu hudu, za mu tada cewa abubuwan da ya shafi tsiffa mai dungu hudu ita ne za ta fito a nan, su ne ko za su fito a nan. Idan kuwa na zo nan, za mu tada tsiffan sun canza. To sai dai akwai abin da muke kira wato pi, sannan kuma da arc. Wato pi yana nan misalin a ce an ɓantare ita wannan tsiffar ne, misali a ce faranti ya balle, to haka ne zai zama. Sannan ita kuma arc tana nan tamkar kamar gargare ne, kamar wata 'yar waya ce hakan nan. To abin da ke so mu gane shine yanzu kamar yadda muka zaɓi wannan, idan muka ce pi ga abin da muka samu, sannan idan muka zaɓa ma iya rufe bakin ko kuma mu ƙara bakin. Yanzu kamar yadda nake danna wannan wurare guda biyu, wato sama da ƙasa, wato ina canza ta saboda yanayin wannan bakin ne. Idan kuma ina so in canza tsiffar saboda ta wannan ɓangaren, to na dawo na ƙasa nan, wato in danna, wato za mu tarar da cewa na daɗa rufe baki
idan kuwa na danna nan wato tana daɗa buɗe baki. To idan na zaɓi wannan sai na zo ne na ce arc, za mu tar da cewa muna da kawai layi ne wato kamar an yanka gargare. To bugu da ƙari kuma shine idan ka zaɓi wannan, duk da shike ba mu zo mu sashin shape tool ba wato canza tsiffa ba, idan muka danna ita shape tool za mu tarar da cewa ta fitar da wata 'yar ɗigo a sama nan, sannan kifiyar ma tana nan wato daban da asalin pick tool namu. Ma'ana yanzu idan muka danna ita wannan wannan 'yar ƙaramar tsiffa mai dungudu da ke tare da wannan tsiffar, idan muka danna muka sako hannunmu ta ciki, za mu tada cewa muna zana pi ce. Amma idan na zo ne nan, sai ina kai hannuna ta waje, na sake na zana wannan 'yar layin ne. Idan na sake danna hannuna ta waje, ina ja amma ta waje, za mu tarar da cewa muna da arc. Idan kuma na sake danna ina danna ta ciki, kaga muna da wato pi. Idan kuwa na sake zuwa dungu har ta zo nan na sake, kaga muna da asalin ita ellipse ɗinmu ba tare da an samu tangarɗa ba. Saboda haka idan muka zo mu nan za mu tarar da cewa abin da ya sauka kenan. Sannan bugu da ƙari kafin mu rufe wannan darasin, an ce kar ana waiwaya maganin mantuwa. Ita wannan tsiffa mai dungudu ita ma tana da inda za a yi seta-setan nata. Idan na zo ne nan na fara danna, za mu tarar da cewa dungun ya fara yin wani wato kamar kwana-kwana haka. Idan na ci gaba da dannawa, zan tarar da cewa nan an samu ɗan yanka, wato an samu wata 'yar kwana. To sai dai abin da ke faruwa shine akwai wata kwaɗo a nan. In ka danna wannan kwaɗon, wato ya nuna cewar abin da yake shafan a gefe ɗaya na shafan duka. Idan ka kunce kwaɗon, wato ya nuna cewar kawai sashin da kawai ka danna shi ne za a samu canji. Misali, in na danna nan wato ta ƙasar, sai na bar yatsa na wato lambar na zuwa sama, bari mu ga me zai auku a nan. To za mu tarar da cewa yankan a nan ya fi na sauran. Idan kuwa na sake zaɓa misali kawai tunda ma 9 ne, idan na lullube nan na iya cewa 30. To idan na danna enter, za mu tar da cewa nan an fafe ta sosai fiye da sauran. Saboda haka a bugu da ƙari kuma akwai wani abin da ake kira ado a nan wajen. Idan na sake zana wata, to idan na zo ne na danna nan wato ya nuna mana cewar duk canjin da zai na faruwa a nan gefen, wato wannan tsiffar zai ɗauka. Yanzu bari in rufe wannan dungun domin mu tarar da abin da domin mu ga me zai faru. Da zarar na fara, in na danna wannan, sai na fara danna lambobi. Bari dai a gurguje, bari in rubuta babban lamba domin mu ga me zai faru. Mun ga wannan tsiffar da ke nan a dungu-dungun shi ne ya shafi wannan. Sannan idan na danna wannan kuma za mu tarar da cewa tsiffar tata daban take. To, ina fatan mun fahimci yadda ake aiki ko kuma ce yadda ake zana tsiffar kewaya da kuma waiwayan da muka yi da dungun ita tsiffa mai dungu 4. Saboda haka, mu kasance a darasi na 11 a yadda muke tafiya a wannan. Kada a shagala, domin muna da abubuwa da dama da za mu koyar da kai. Na gode.